wazirin zurmi, SA security na gwamna babba, hango da mariya gagar gasa, nura emin wake yin wakar ka, auren ku ake yi. Sai mu juya shagalin biki na girma, a gaida kaftin mai riga ango mijin amarya mariya, tun da kun dace ku yi zama na aure. Sai mu juya shagalin biki na girma, a gaida kaftin mai riga ango mijin amarya mariya, tun da kun dace ku yi zama na aure. Sani na sirrika na so dan ka na kira, dan kai kake iya mini in zan yi kirkira, gashi yau sahun mawaka ka kai ni mambura, godiya na ya Allahu da ka hare ni tsere. Sai mu juya shagalin biki na girma, a gaida kaftin mai riga ango mijin amarya mariya, tun da kun dace ku yi zama na aure. Allah ka yo salatin bango majingina, wanda dan shi kai kowan mu muke ta bayyana, sa'a hali sahabbin sabitin suna gina, mabiya sun rage sunna tun da sun yi aure. Sai mu juya shagalin biki na girma, a gaida kaftin mai riga ango mijin amarya mariya, tun da kun dace ku yi zama na aure. Ango amarya zama baiti ku furfuto, kaftin mai riga ango shi zana ambato, ango
ba zan aje su ba. Hajiya Rahinawa take ba ta fargaba. Hajiya Zainabu Abu murna take. Hajiya Bilkisu ita ma murna take. Hajiya Halima Talatu murna take. Iyaye na amarya sun yi murna ta aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Kannan mahaifin amarya so zan sako. Gali baban gida yau murna yake. Umar magaya gishi ma murna yake. Mariya ke da kaftin mai riga kun yi aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Yayyan amarya ba shakka murna suke. Ga anti Hauwa ga anti Liba sun fito. Ga anti Aisha ita ma murna take. Har yaya Abdullahi murna yake. Ga anti Rahilat ma murna take. Ga yaya Inuwa shi ma murna yake. Ga anti Hannatu ta zo murna take. Anti Bahijja na ganta murna take. Ga yaya Imrana murna yake. Yayye na amarya sun yi murna ta aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Kannan amarya zan yi kira duku fito. Waina Asiya take ne ke nake kira. Ismail har Aliyu bani yin jira. Ga Khalifa har Suleiman duka murna suke. Ga Amina har da Firdausi murna suke. Asma'u na ga Aisha ma murna take. Kannan amarya sun murna shagali na aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Ya'yan angwani Nura ba za na bar su ba. Aisha Humaira mai kiba tana sahun gaba. Da Amina na sako ta ni ban gaji ba. Ga Asiya a waƙar ga tana farin ciki. Maryam na kalli fuska fara'a kawai take. Zara'u na gano ta farin ciki take. Har Asma'u wannan waƙar tana ciki. Da Azima 'yar baba murnar aure take. Kun ji 'ya'ya gurin kaftin murna ta aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Yayye da kanne na kaftin zan saka su dore. Alhaji Ma'azu kun san shi bai gudu. Murna yake wa kaftin auren da ya yi yau. Alhaji Sule shi ma murna yake. Godiya ne wa yayyan kaftin gaba daya. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Alhaji Abu Oli yana farin ciki. Kun san kani na kaftin ne bai bakin ciki. Har Shu'aibu Ma'azu waƙar yana ciki. Lawali da Sina na sa shi ba zan aje shi ba. Kun ji kanne na kaftin murna suke ta aure. Murasaya mu juya shagalin biki na girma. A gaida kaftin mai riga ango mijin amarya. Mariya tunda kun dace kun zama na aure. Wai na ƙawayen amarya sai ku furfuto. Farko Sana'atu Sani Nura zan kira. Saratu Sani ita ma yau murna take. Firdausi Sani na ganta murna take. Salima Bello Bashir ma murna take. Maryam Aliyu wanga biki na ga ta iso. Hauwa Udisi bikin nan murna take. Gabari da Turaki murna take. Fatima Sambo ita ma na ga ta iso. Fatima Agigi na ga tana farin ciki. Ga Mariya Macido murna take. Da Ubai da Sani Umar ma
Inuwa ya bayyana cewa zai saki sababbin waƙoƙinsa a kwana-kwanan nan. Lalle Nura M Inuwa ya bayyana cewa zai saki album ɗinsa na shekara ta 2023 a kwana-kwanan nan. Lalle wannan mawaƙi yana ƙoƙari wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu inganci wanda mutane za su ji kuma su yi alfahari da shi. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake Nura M Inuwa, lalle Nura M Inuwa yana cikin mawaƙa na gaba-gaba waɗanda za a fara ambato sunansu a wannan nahiya tamu. Idan aka yi magana mawaƙa na Hausa to lalle tabbas ba za a taɓa mantawa da Nura M Inuwa ba, saboda Nura M Inuwa yana cikin jajirtattun mawaƙa waɗanda suka yi shuhura a wannan ƙasa tamu. Lalle Nura M Inuwa fitaccen shahararren mawaƙi na wanda yanzu haka yake taka rawar gani, yana cikin mawaƙa da suke lokaci a daidai lokacin nan da ake ciki. Ya bayyana cewa zai fitar da sabon album ɗinsa guda biyu daga wanda ya saba fitar da su a duk shekara. Zai fitar da su ma a wannan shekara mai kamawa insha Allah. Yana nan ya shirya komai da komai, zai fitar da waɗannan waƙoƙi a ƙarshen watan da za mu shiga. Nura M Inuwa ya bayyana cewa lalle yana nan yana jajircewa wurin ganin cewa ya faranta wa masoyansa a koda yaushe, domin masoyansa su suke ƙara ba shi dama wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu inganci. Komai yake yi yana yi ne don masoyansa. Lalle Nura M Inuwa ya ƙara da cewa zai yi ƙoƙari ya ƙara tabbatar da cewa ya ƙara faranta wa masoyansa rai. Ku dai ku danna subscribe ta wannan channel. Wannan channel tana ɗaya daga cikin channel ɗin da za su kawo muku waɗannan waƙoƙi da zarar Nura M Inuwa ya fitar da waɗannan waƙoƙi. Idan kuka yi duba da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu inganci, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mai, ya cancanci a karama shi, ya cancanci a bashi lambar yabo ta kowane irin fanni, domin irin jajircewar da wannan mawaƙi yake yi wurin ganin cewa ya kawo abubuwa sababbi kuma waɗanda mutane za su ji kuma su yi farin ciki. Lalle Nura M Inuwa ya bayyana cewa waɗannan waƙoƙi da zai fitar da su sun sha bamban da sauran waƙoƙin da ya saba fitar da su a baya, domin waɗannan waƙoƙi suna ɗauke da samfur na daban. Lalle ya tabbatar da cewa masoyansa za su yi farin ciki da jin waɗannan waƙoƙi nasa. Ya ƙara da cewa lalle masoyansa su yi haƙuri a wataran jirkin da yake dan samu wurin saurin fitar da waka da baya yi, hakan ne ya jawo sanadiyar al'amura da suke mishi yawa. Ya bayyana cewa amma insha Allah zai kokari ya tabbatar da cewa ya ci gaba da farantawa masoyansa rai. Masoyansa su ne ginshiƙin rayuwar shi, ba zai taɓa iya mantawa da gudunmuwar da suke basuwa ba a cikin rayuwar shi. Shi kuma zai iya yi kokari ya tabbatar da cewa ya ba su gudunmuwa wurin ganin cewa ya farantawa masoyansa rai. Ta wannan hanya kaɗai ce yake tunanin cewa zai iya farantawa masoyansa rai, ta hanyar fitar musu da waƙoƙi waɗanda za su ji kuma su yi farin ciki. Ya ƙara da cewa yana nan yana jajircewa wurin ganin cewa ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda za su sa masoyansa farin ciki. Ku dai ku danna mana subscribing kuma ku danna mana liking kuma ku danna alamar ƙararrawa a wannan channel ɗin. Wannan channel tana cikin channel ɗin da za su kawo waɗannan waƙoƙi da zarar Nura M Inuwa ya saki waɗannan waƙoƙi nasa ba da daɗewa ba. Nura M Inuwa shahararren fitaccen mawaƙi na wanda a duk sanda aka yi maganar mawaƙa na Hausa to tabbas Nura M Inuwa yana cikin mawaƙa na gaba-gaba waɗanda za a fara kawo sunansu, domin irin jajircewar da wannan mawaƙi yake wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu alfanu waɗanda masoyansa za su ji kuma su yi alfahari da shi. Ya ƙara da cewa buri ne kawai shi da ya ga cewa ya sa masoyansa cikin farin ciki a kowane irin yanayi. Ya bayyana cewa masoyansa su ne wani ginshiƙi waɗanda yake jinginawa a bayansu domin ya ci gaba da yin rayuwarsa yadda ya kamata. Ba zai taɓa iya mantawa da gudunmuwar da suke ba shi ba a rayuwar shi.